Da Allah ta goma a bani tas na ruwa. Tas na ruwa kin nan uwar gida dala 15 yake. Na saka kiri wallahi ba gaskiya bane baba. Kake yarda dala 10 ake sai da kash ko ina. Ya rasulullahi manzon Allah. Gaskiya shi dala 10 yake. Yawwa. Amshi tahi. Lawali kaga wani ko Allah. Wannan yaron duk inda ya huto dan ruwa ne. Ko tabbaran kwatsa. Yaro a goyi ya san kudin tas. Ka dan na baza da gudu kai. Iyo kai kadai fa. Kan bala'i kenan.